Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Janar Chani ya ziyarci rundunar BSI ta Arlit tare da jaddada goyon baya ga 'yan sanda da sojoji. A wani bangare na rangadin aiki da yake yi a yankin Arewa, shugaban ƙasa kuma shugaban rundunonin tsaro na jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Chani ya kai ziyara a sansanin Aguilal da ke karamar hukumar Arlit a ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Sansanin wanda ke zama hedikwatar rundunar BSI ta 25 ya karbi bakuncin shugaban cikin girmamawa, inda ya gudanar da ganawa ta musamman da jami'an tsaro. Ganawar ta kunshi gabatar da rahotanni daga manyan kwamandoji, tattaunawa kan kalubale da kuma tsare-tsaren kare kasar daga barazanar tsaro. Shugaban kasar ya jinjina wa jarumtaka da sadaukarwar jami'an tsaro a yankin, inda ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya wajen karfafa rundunonin tsaro tare da samar da kayan aiki da horo na zamani. Ya ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare martabar ƙasarmu. Rundunoninmu su ne garkuwan ƙasa, kuma za mu tsaya tsayin daka wajen tallafa musu domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Janar Chani ya kuma yi duba da muhimmancin yankin Arlit, kasancewar shi shine cibiyar haƙar uranium a Nijar. Yana mai cewa samar da tsaro a irin waɗannan wurare na da nasaba kai tsaye da ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ziyarar Aguilal na ɗaya daga cikin jerin ziyarorin da shugaban ke kaiwa a ziyarar aiki da ya fara a yankin Agadez kafin ya wuce Maradi, Zindar da Diffa, inda yake duba halin da ake ciki a fannin tsaro da ci gaba a ƙasar. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.